Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ahmad Adamu Sinicom. Ni ne mai channel ɗin Hikima TV. A cikin wannan bidiyo insha Allah darasi ne akan yanda za ka yi creating na blog, wato yanda ka ƙirƙiri shafi a blogger. To kamar dai yanda ya gabata a darasin da ya gabata na baya, na yi bayani akan blogging kenan, na faɗi ma'anarta da kuma wasu abubuwa da suka dangance ta. To a yanzu a wannan bidiyon za a nuna yanda za ku yi creating, wato yanda za ku ƙirƙiri shafin blogger kenan naku na kanku. Saboda haka ku biyo mu. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. To yanzu kai tsaye za mu je ga ƙirƙirar shafi na blog. To kafin mu shiga ga cikin darasin, abin da ake buƙata wajen creating na blog, samar da shafi a blogging shine da farko za ka ƙirƙiri Gmail. Za ka samu Gmail account wanda kake so ka yi amfani da shi. Idan kana da Gmail, to idan baka da shi sai ka buɗe sabo. Abu na biyu kuma shine sai sunan da kake so ka yi creating. Saboda haka idan ka tabbatar kana da wannan, sai ka buɗe browser ka. Ya danganta da browser da kake iya amfani da ita. Kowacce wanda kake jin daɗi da ita za ka yi. Saboda haka zan yi amfani da wannan browser ne. To misali, bayan browser naka ya buɗe, sai ka shiga. Dama already ka yi creating na Gmail ɗinka, ko kuma kana da Gmail, sannan kuma ka tanadi sunan da za ka sa. Suna ya kasance suna mai sauƙi, saboda ka san suna mai sauƙi kan ba wa mabiya damar haddace sunan ta yanda za su riƙa ziyarta a kowane lokaci. Amma idan ka yi amfani da suna mai wahala, ta yiwu wani ba zai riƙe sunan ba, kuma da ƙarshe kaga ba zai dai kawo ma mabiya ba suna idan ya yi wahala. Saboda haka yana da kyau ka san sunan da za ka sa mai kyau ne. Misali kamar Hikima TV, kun ga suna ne gajere. Amma misali ka sa wani Ahmad Adamu Sinicom, kun ga suna ya yi tsayi sosai da sosai, bai zalla ce wani ya haddace ba. So yanzu kai tsaye bayan kun shigo browser, sai ku rubuta kamar haka, blogger. Da kun rubuta haka, sai ku danna wurin nema. Kuna dannawa, kai tsaye za ta buɗe muku blogger. To gashi nan wannan na farkon. Za ku iya rubuta blogger.com kamar yadda kuke gani a rubuce, kuma ku iya rubuta blogger ta kawo muku shi kamar haka. To ku rubuta blogger.com ɗin dai. Bayan ku rubuta, shafin zai buɗe. Dama na faɗa muku tun farko Gmail da kuma suna. Da haka yanzu shafin blogger zai buɗe kamar yadda kuke gani haka a nan wurin. Nan idan kun lura ga sign in, sannan nan ga create your blog. Da haka abin da za ku yi a nan yanzu, sai mu shiga create your blog. Za ka danna wurin ne. Bayan ka danna, sai ka jira shi zai buɗe kamar haka yadda kuke gani. Sai ka ɗan jira dai. Yawwa, to da ya buɗe a nan, zai kawo maka wurin da za ka sanya email ɗinka. Dama na ce muku ku tabbatar kuna da Gmail account kenan. To sai ka sa email ɗinka a nan. To misali za ku sa kamar haka. Wannan shine Gmail ɗin da nke so na yi creating, in buɗe wannan blogger da shi. To sai ka danna next. Yawwa, bayan ka danna next, to zai kawo ka inda za ka sa password. Da haka a nan wurin sai ka sa password. Password ɗin Gmail ɗin naka shi za ka sa. Kar ka damu wai da akan za ka sa password ɗin Gmail ɗinka. A'a, shi wannan shafin shi ma kansa na ainihin kamfanin Google ne. Saboda haka kar ka damu da wai za ka sa password. Ka sa password ɗin Gmail ɗin naka a nan, baka da bayan ka sa password ɗin Gmail ɗin naka a nan, sai ka danna next kamar haka. To da ka danna next, blogger ka zai buɗe. Nan zai kawo kai confirmation ne, saboda shi wannan Gmail da ke new ne, kun ce sabo ne, kun ga kawai sai kai confirmation. Wani ba zai kawo ka nan ba in Gmail naka dan already akwai recovery da komai da komai. So ni da ke sabo ne shi yasa. Yawwa, to yanzu shafin blog ya buɗe. Saboda haka a nan wurin, a nan za ka yi ga inda suka ce choose a name for your blog. Wato sunan da kake so ka sa blog ɗin naka na title kenan. Suka ce this is the title that will be displayed at the top of your blog. Wato nan sunan idan ka sa shine wanda zai na bayyana a san blog ɗinka, title ɗinsa kamar nan kenan. To shine zai na bayyana a nan, saboda haka title ne nan. Misali, za ka iya rubuta sunan shafin naka, za ka iya rubuta shafin samun kaza da kaza, shafin kimiyya da fasaha, ko kuma shafi domin taimakon al'umma, ko mene ne kake so za ka rubuta a nan title. So sanda misali muke yi, za mu rubuta misali Hikima blog. Misali mu rubuta haka. Bayan ka rubuta, idan ma baka so ka iya skipping ɗinsa gashi. Idan kuma kana so, sai ka rubuta, sai ka danna next.
So bayan ka danna next, to anan zaka zaɓi address, wato sunan da kake so. Idan ba ku manta ba a bayani da ya gabata, darasin da ya gabata na bayani akan blog, mun ce muku kowane suna idan ka buɗe a blogger to zai sa maka .blogspot.com. kun ga tun kafin ma ka sa gashi nan, idan ka sa to zai zama address ɗin naka zai zama sunanka anan .blogspot.com. misali Hausa, kana so shafin naka ya kasance Hausa blog, to idan ka sa Hausa blog zai tashi .blogspot.com, wanda daga bisani kuma zaka iya saya, wanda shi ma zamu zo darasin, zaka sayi domain din ne. Kun gane ai, zaka sayi domain din ne, wato zaka sayi domain ya koma .com. misali ka sa Hausa blog ya koma .com. kada dai mu cika ku da surutu, zamu yi wannan bayanin a gaba, zamu zo shi insha Allah. To anan zaka zabi URL, wato address na shafin naka. Ni ina so in sa Hikima ne, Hikima TV misali. So kun ga idan an zaɓi sunan za ku ga ce sorry this blog address is not available, wato an yi amfani da sunan. Saboda haka idan kun ga haka sai ku canja wani sunan, misali to sa haka Hikima TV blog. Hima kun ga Hikima TV blog, sorry this blog address is not available, wato an yi amfani da shi. To misali zan sa haka, shi ma dai, to misali na sa haka. Yawwa, to gashi ma anan kun ga ya sa this blog address is available. Kun ga address ina zai tashi Hikima blog tv.blogspot.com. idan mutum maziyarci ya rubuta wannan a wajen rubutu, wajen browser, wajen address, to kai tsaye zai bude cikin shafi na idan na gama creating kenan. To yanzu wannan sunan, kun ga wannan sunan kenan na zaba shine available. Saboda haka anan wurin idan ka sa suna kaga bai ba sai ka canza wani sunan, amma dai kai tunanin suna mai kyau. Idan kuma akwai matsala a baya zaka iya danna nan sai ya koma baya. To bayan ka zaɓi suna ya ce ma available, sai ka danna next. Yawwa, to bayan ka danna next, to anan kuma head display name. Abin da suke nufi da display name shine sunan da zai na bayyana ga makaranci. Misali wani ya ziyarto shafin naka kayi rubutu, to a inda aka yi rubutun zai na rubuta posted by kaza, to wannan sunan. Saboda haka zaka iya sa sunan blog ɗinka anan, zaka iya sa sunanka. Saboda haka zan sa sunana misali, na sa Sinicom. To duk wanda ya shigo shafin idan ya ga postin, to zai ga Sinicom ne ya rubuta. Sai ka danna finish. Bayan ka danna nan, ga finish nan za a danna ta. To bayan ka danna, yanzu gashi haka ka creating na shafi na blogger. Saboda haka wannan shine hanyar da ake creating shafi a blogger. Kun ga gashi na bude shafi na blogger. To za mu dakata anan, wannan shine darasi na biyu. Za mu dakata anan, a darasi na gaba kuma za mu kawo yanda za ku yi posting. Wani darasin shi ma ya danganta dai, za mu kawo wasu abubuwan ma fiye da wannan. Saboda haka anan za mu dakata, yanzu mun yi creating na blog. Kun ga title din nan, sannan idan ka bude nan ka taba nan wurin, misali ka taba shi, to ga blog ɗinka nan. Idan ka danna kansa gashi nan. Saboda haka ga categories ɗinsa na ciki gabaki ɗaya. Saboda haka kowanne ɗaya bayan ɗaya anan za mu yi bayani akan sa insha Allah. To wannan dai shine yanda ake creating na blogger. Mun yi creating shafi a blogger. Yanzu haka muna da shafi. Yanzu da za mu je mu rubuta address ɗinmu kamar haka. Mu shigo wajen browser mu rubuta haka address ɗinmu, mu rubuta kamar haka. To zai kai mu shafinmu da muka yi creating, wato yanzu haka mun mallaki website. Kun ga da muka rubuta gashi nan ya kawo mu cikin website ɗinmu. Mun ƙirƙiri website, amma kuma suka ce za nothing share, wato babu komai. Kun ga a cikin blog ba komai, ba posting, ba komai. To amma hankali insha Allah za mu ci gaba da yin darasin, za mu ci gaba. Kuma kuna biye da mu. Ni ma yanzu kun ga babu posting, kuma haka na san idan kun create na wannan babu. To hankali kuna bibiye da mu. Kowa zai zo zai posting, za a sauya wannan teams din, za a mara gyara, za a yi mai abubuwa da dama dai duk za a yi. Saboda haka dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu. Kun ga babu komai. So wannan shine ƙarshen wannan darasin. Sai ku tara da mu a darasi na gaba domin samun bayani akan, domin riskar darasi na gaba insha Allah. To da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Mun gode.